Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da haka sake kasance da ku a cikin sabon shiri na mu shakata. Shi ne ke zuwa muku ta wannan kafa ta gidan talabijin ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shi ne wanda a koda yaushe mukan shiga wato nan babban masana'anta ta shirya fina-finai da ke nan yankin arewa wato ta Kannywood, wanda muke lalubo muku wato manya-manyan jarumai. A wasu lokuta kuma wato mukan lalleka wasu mu lalubo muku wato wasu mashahuran jarumai, wanda kuma a cikin hakan mukan lalubo muku wato fitattun mawaka waɗanda mukan zo mu tattauna da su akan abin da ya shafi ta inda aka fara, ta inda ake har kuma wato matakin nasara, wanda kuma wasu lokutan mukan gayyato muku wato masana waɗanda mukan shigo da su cikin wannan shiri don mu yi fashin baki akan abin da ya shafi harkan waka wato da kuma shirya fina-finai na Hausa. Kamar yadda aka saba kuma aka sani, sunana Yusuf Shehu Koro, wanda kuma ni ne zan jagoranci shirin wato a yau, wanda kuma cikin ikon Allah yau mu amshi bakuncin wani babban shahararren mawaƙin Hausa, wanda kuma yanzu haka muna tare shi a ɗakin gabatar da shirye. Amma kuma kafin mu gabatar da shi kuma shirin namu ci gaba, yanzu za mu ɗan ji miratsi, idan muka dawo shirin namu zai ɗora. To jama'a masu kallon mu, barkamu da dawowa daga hutun da ke lokaci. Kamar da suna gaba da cewar yau a ɗakin shirye-shiryen namu ko kuma a shirin mu namu shakata wato mun amshi bakuncin wani fitaccen mawaƙi ne da ke nan wato cikin birnin tarayya Abuja, wanda kuma da shi ne muke sa ran za mu shiga mu leƙa akan abin da ya shafi wannan sana'a tashi wato ta waka. Wannan kuma ba kowa bane illa sai Abdul S Karda. Abdul, muna maka barka da zuwa. Da fatan an iso lafiya. A to duba da cewar wannan shine kaman karanka na farko na zuwa gidan wannan talabijin na Kaftan TV Hausa. Tun daga shigonka ya kaga Kaftan TV? Gaskiya alhamdulillah, masha Allah, na zo na sami waje yayi kyau alhamdulillah, kuma komai na same shi neat inda ake bukata. Na'am. To duba da cewa a bisa al'adar wannan shiri, duk lokacin da muka amshi bakuncin wani jarumi ko wata jaruma ko wani babban mawaƙi ko mawaƙiya, yakan dan fara mani daga tarihin inda aka haife shi da asali ko dalilin da ya shiga wannan harka na waka har kuma izuwa wato wannan mataki. Allah sarki. Gaskiya haka ne. Ni dai asali na dan ina garin Makarfi, wata kan Kaduna State. Jihar Kaduna kenan. Jihar Kaduna. An haife ni a cikin garin Makarfi, na tashi a cikin garin Makarfi, har Allah ya kawo ni nan garin Abuja. Nake zama a yankin Nasarawa State, Maraba kenan. Insha Allah. To misali ka kasance wato mawaki, shin daga can garin Makarfin ne ka fara kokarin yin waka ko sai da ka zo nan yankin Nasarawa? A'a, gaskiya a nan yankin Nasarawa ne na fara yin kokarin yin waka. Asali ni na kasance ina sha'awan abin. Asali ina garin da na zo garin nan, ni asali mahauci ne. Kana sana'an fawa kenan? Ina sana'an fawa. To ina sana'an fawa, wata rana akwai wani mai gidan wasa, shi ma yana nan a cikin mahautanmu, shi ma mahauci ne. To da Allah ya kaddara ni ina da rabo a cikin harkan, sai wata rana ya shigo cikin mahautanmu, yana shigowa irin da kiɗan nan ne da motansa, wata Civic, amma yanzu Allah ya mai rasuwa, marigayi shagari. Allah gabarta mai. Ahmad dan alfarma annabi. To yana shigowa cikin wajen sai kiɗa ya ɗan kama ni, sai na ɗan fara rawa. Ina fara rawa, to akwai wani mai gidana ana ce mai Sinusi ɗan Zamfara. Sai ya ce gaskiya wannan ya ga ka iya rawa. Wato ka burge shi. Ya ga na iya rawa. To gaskiya ya kamata yi min rijista a gidan da ake yin rawa. Sai ya ce to ba matsala. Sai muka yi magana da shi da asalin mai gidan wasan. Sai ya ce min to normal, kawai duk lokacin da na shirya zan iya zuwa gidan wasa. Sai kawai na shirya, wata rana kawai na je gidan wasa.
na je gidan wasa, daga gidan wasa ana dan fara nuna mun gashi yadda abin yake har na fara na fara wasa, ya zo ya zama na zama dan rawa, na rawa sosai. To daga matakin rawa ne kuma sai Allah ya haɗa ni da wasu abokaina muka tafi garin Sokoto. Mun je wasa. Can jihar Sokoto kenan? Mun je jihar Sokoto wasa. A can sai Allah ya haɗa ni da wani mai gidansu ana ce mai Oruma. Mawaƙin gwamnan Sokoto ne a yanzu haka. To shine sai ina studiyon shi haka yana yin waƙa, mu kuma muna raka shi, muna yi mai background a bayan shi. Duk ina zai je programs wajen siyasa ko biki, diddin za fita aiki, inda zai fita aiki to mu ne 'yan rawansa. Saboda a lokacin rawa nake sosai. To har ya kai na ga in yake waka sai na ji ni ma ina sha'awan in yi yadda yake yi. Sai muka dan fara gwadawa, tun a can muna dan gwadawa dai haka. Sai wasu mutane a cikin masu gidana suke dan bani shawara, suke cewa harkan nan fa kamar kana da abinci a ciki, ka dage. Sai ni ce to ba matsala, zan yi kokari, zan rinka gwadawa. Har Allah ya kai mu matakin da ake kai yanzu. Na dawo ina nan a gidan wasa, ina dan wasa. Sai wani abokina kuma mai gidana yanzu, Aminu Jitan, sai ya ce min gaskiya wannan harkar wasan dole sai na yi haƙuri da shi. Yana da studio, dole in dawo studio kawai in koma in yi fesin abin da nake son cimmawa. Wato abin da ka sa a gaba. Tunda ya ga ina da ɗan ƙwazo, ina ɗan ƙoƙari. Kana da basira. Ina da basira kuma ya ga insha Allah za a yi dan samun wani abu a ciki. Karshe ina da rabo a cikin layin. To dole in yi haƙuri kawai in bar harkar wasa sai in dawo harkar waka. Sai in ce to ai normal yanzu bari yiwu a ciki kai tsaye mutum ya bar harkar wasa ba, tunda na saba da shi. Dole dai sai a hankali. Amma ina dan yin harkar waka, ina yin harkar tunda duk gaba ɗaya kamar Hassan ne da Usaini. Harkar fim da harkar waka da kuma rawa duk dai abu ɗaya ne. Sai ce mai to ba matsala, ina dan yin rawa, ina zuwa studio, ina rawa ina zuwa studio. Har ya kai na fara waka, ina yin waka tun ina yi ana cewa ba daɗi, ina yi ana cewa wannan bai iya komai ba. Har ya kai lokacin da ina yi ana saurari, har wasu suka dan fara bani aiki, in yi musu aiki. Har ya kai yanzu insha Allah na tabbata da ba inda a kunna ban iya ba, amma insha Allah za a ji mun yi kokari. To duba da wannan dan dogon wato bayani da kai, na kuma baya Abubakar Iskar da Makarfi, wato kamar zan iya cewa salon da kake bi na abin da ya shafi wajen rera waka, ka ce misali tun daga mai gidanka wanda kuke bi kuna take mai baya, ina fahimce ka wato irin salon waka ne wanda yake kukan kasance amshi amma kuma kuna motsa jikinku. Shin so da dama aka kalli wato waƙoƙinku na bidiyo akan kalli akwai wani ƙwarewa da kuke harba kafa. Shin kawai kamar yanzu ni Yusuf Lukoron na ga dama zan zo ne kawai a tsaya bayan kan riga harba kafa, ko akwai mataki na horo? Allah sarki, ina ba zai yiwu ba. An dole sai an bada horo, sai an baka horo na wasu lokuta masu dan tsayi. Wai ba ma misali kawai a lokacin ne za zuwa ce Yusuf Lukwar ga da za ka yi kawai harba kafa. Ai akwai gifted. Haka amma akwai ka'ida na aiki. Ko in aka kalli ka'ida na aiki wato shi ba haka tsarin yake ba. Gaskiya ba haka tsarin yake ba. A tsarin yadda yake shine in kana tare da mu ya kasance kai memba ne ko ba memba ba, ka zo dai a matsayinka na aboki ko kuma dan uwa dai haka. In za a yi aiki muna rahazal, in muka zo rahazal aka fara rahazal din aiki rayen da kai catch up to
za a ware wa'inda suka yi catch up a ciki to da su za a yi aiki in Allah ya sa kana ciki to za a yi abin aiki da kai insha Allah. Na'am, wato na fahimce ka akan zo ne a ba wasu horo a lokacin da aka wane da wane sun dauki abin sai a tsame su su kuma sauran sai a ci gaba da ba su horo a cikin wa'inda suka iya aka zo aka ba da horo wa'inda suka iya wannan aikin to da su za a yi wanda kuma ba su iya ba za su yi haƙuri sai aikin gaba wani aikin na daban in Allah ya kaddara a aikin gaba ka iya ma'ana shi wannan rawa da wakan da ake da harba kafa shin salo ne ko salo ɗaya ne ake amfani da shi ai salon da yawa ai na'am dole sai ka yi teaching sai an yi teaching ɗinka dole in dai har kana son ka ga abu mai kyau kuma ayi abu mai kyau to dole sai ka tsaya ka dan akwai wakan da ga wani zubin sai ku koma kamar yan China wato sai ga mutum kamar ya faɗo daga sama amma kuma sai ga dire kuma lafiya lau wallahi to ai ka san abin shi koyo ne duk in ka kasance mai koyo insha Allah za ka kai matakin da kake so in dai ka yi haƙuri ka jure to insha Allah za ka kai matakin da kake so shine matakin iyawa. To muka koma baya Abubakar Yaskar da Makarfi shin waƙoƙinka ka mai da hankali akan abin da ya shafi nanaye koko ana hada da na 'yan siyasa koko ya abin yake? Gaskiya maganan nanaye ni yanzu ne ma na fara nanaye amma da na fi kwarewa akan wakan jinjina saboda ita na ga mai gidana na farko yana yi gaskiya yawanci masu gidana da na taso a wajensu ba sa wakan soyayya wakan nanaye suke yi da wakan jinjina suke yi na sarakuna haka masu matsayi masu mukami haka na wasu dai fitattun mutane cikin al'umma yawa to waƙoƙin da suke yi kenan to ni ma sai na bi su to a yanzu ne kuma da yake ni tun kafin in fara waka ina hawa bidiyoyin waƙoƙin mutane abokai haka da 'yan uwa to ina hawa bidiyoyin waka ina karɓar waka ko in siya waka a hannun mawaƙi in yi bidiyo to sai ya kasance na fara sha'awan abin ni kuma amma ina waka amma ba na yin irin nasu na yi kenan to sai na je ai kamar ni ma ina da talentin da zan iya yin waƙan nan wato kana da basiran da ka yi kamar ina da basiran da zan iya yin waƙan nan kuma in yi bidiyon kana ba tare da na siya a wajen wani ko kuma na karba a wajen wani ba sai ni ce to bari in fara gwadawa shine da na fara gwadawa bidiyon waƙa na farko da na fara yi shine wannan waƙar da za a kalla lokaci. Na'am, wato lokaci. To misali masu kallon yanzu za ka dan iya rera musu ita wannan waƙar ko da baiti ɗaya ko biyu? Ba damuwa zan iya rerawa mana. Duk abin da kai ai zai wuya a ce ba za ka iya yin sa ba. Sai dai in bai zauna ma ba. Haka. Insha Allah. To masu kallon mu suna sauraron ka. Kin samu lokaci yarinya da ka ta saurari kwakwalwa mana hayyalale iye cakuleti na baby ke ce cikar tunanina na gode sunanka ne habibti na aha baby lura da lokaci yarinya kin jiki daina gaggawa in wata ta wuce ta fi kike ma kishe da kin fi wata. Wannan waka ita ce lokaci to hadda dan wani mamnaji an yi duwa cikin wakan ne to amma da a cikin wakan yake wasu hanyoyi kuke bi na wajen dabarbarin tsara waka rubutawa ne ko wani zubin studio kawai ke zuwa kawai da ka suke zuwa? Gaskiya ga mai studio akwai marubuta wa'ina suke su personal aikinsa rubutu ne akwai kuma wannan tana iya yiwa kai studiyon ka ne to yayin da ka ji abin da ya ma an riga an yi ma ka cire kari an yi ma kiɗa to ka fara ɗorawa akwai wanda zaka iya in ka ɗora yau zaka rufe kana tafiya in ka ji abin da ya ma kana da waya sai ka rubuta abin da ka ji sai ka rubuta an ka rubuta an kuma ba rubutu ba za ka yi ba za ka iya yin recording
ka yi recording na abin da ya zo ma sai ka aji. In ka je studio sai ka a dora akan wancan waka da kake yi. To za a yi kana yi yau in ka je in studiyon ka ne kenan. In ka je yau ka dora gobe abin da ka ji ya zo ma to za ka samu abu mai kyau insha Allah. In kuma ba studiyon ka bane kana zuwa studio ne kai aiki ka biya to za ka tsaya sai ka gama rubutun wakan ka gaba daya. In kuma ba rubutu bane in aka yi ma kiɗa tana kwakwalwarka ne, daga kwakwalwarka ne za ka yi crime to daga wajen ne in aka yi ma kiɗa za ka shiga studio sai ka dora. To misali shi wannan sana'a naku na waka so da dama za ka ga wato akwai wani kalubale da ake fuskanta na abin da ya shafi iyaye da abokai. Shin iyayenka kawai ji suka yi ka fara wannan sana'a koko an fara bi ta mataki gare su na neman izini? Allah sarki. To ni gaskiya iyayena ba su san na fara wannan harkan ba. Amma farawanta sun sani. Saboda lokacin da na fara wannan harkan na tun farko na gaya ma ba harkar waka na fara ba, rawa na fara yi. Rawa ka fara yi. To rawan da na fara yi gaskiya na gaya musu sun san na fara rawa, sun san ina rawa. Ba ma sun sani, ba ma faɗi ba, sun fara gani ne a bidiyoyi. Haka yana fita ana kuma gaya musu. Ana gani a duniya sai aka ai mutum ɗan rawa ne yanzu yana rawa sosai. To ya shahara. An fara gani gashi a bidiyon wasu kana gani har ya kai ga matakin naka ne kuma yanzu da kanka kake kai ne ake bi a bayan ka, maimakon kai kake bi yanzu ya kai kuma kai ne ake bi. To gaskiya alhamdulillah mun samu nasarori ta bangaren da dama. Lokacin da ya kasance mu muke tsayawa a bayan wasu background sai ya kasance kuma yanzu mu ake bi. To ta bangaren abokai shin akwai wani kalubale da aka fuskanta ko ba a samu wani ciwon kai ba? Gaskiya ka san bara a rasa fa. Dole musamman ma wannan harka tana da kowace harka dama ka san akwai irin kalubalen da ake fuskanta a ciki. To gaskiya akwai kalubale sosai. Akwai kalubale sosai a ciki. Akwai wani lokaci da wani abokina ya taɓa ɗauka na muka tafi Nijar. Mun je program a lokacin da ka zuwa Nijar program, Nijar ta zo ta rike mu. To kamar yaya? An sha wahala sosai lokacin. Ma'ana ina ce in ka ce kun je program irin sana'an ku kamar gayyace ku ne? Ko kuma ai ka san lokacin ba a yi shuran da za a ce wai an kira ka direct. Kafin ma ka je sai an tura ma da kudin mota, kudin jirgi ko kudin dai transport da kuma hotel din da za ka sauka. Lokacin kawai mu muna yin da kake ne kawai. Wato kawai an tafi ne ma. An taki sa'a ne kawai aka abin nan. An tafi ne ma. Wallahi na gaya ma mun je Nijar, na gaya ma gaba ɗaya kawai yanayin garin sai ya kasance mun je mun samu bayan da ake so ba. Mun je ana wasa kuma lokacin wasan gaba ɗaya babu wani abin nan. Saboda a lokacin ba a wani san mutum sosai ba, ba wani fara gane ka ba ma dai tukunna. Wallahi muna wasa dai ya kasance kai ni fa naga kai baran iya zaman nan ba. Sai na ce mai mutumi na ya za a yi ne mu samu koma fa gida, saboda wallahi garin nan fa ni fa gaskiya baran iya zama ba. To Abubakar Yaskar da Makarfi yanzu mu dan ji hutun da ke ta lokaci idan muka dashi namu zai dora. To masu kallon mu kuna tare da sashin Hausa na Kaftan TV da ke nan birnin tarayya Abuja a cikin wannan shiri namu wato na mushakata. Yanzu kuma ga wakar wato lokaci nan za a samu ku ita da fatan za a yi kallo lafiya. Ki samu lokaci yarinya da ta saurari kwakwalwa. Hanya lala iya chocolate My baby, kane cikar tunanina, sunanka ne habibtina. Habibi lura da lokacin yarinya kin jiki daina gaggawa. Wata ta wuce ta fi kike ma gishe kin fi wata. lura da lokaci dan yaro ka cika daina gaggawa. Wani ya wuce
tafiya ta ni ke kadai zama bauta na baki kula yarin ya zama babu keta zan kare dukan haƙƙi na ki komai na kamanta aure sunnar manzon Allah na ɗauke shi bauta nike ce kadai shalele na kuma gare na auta ta so mai ce uban ƴaƴana kaɗai ne abin nema na sunan ka cikin sunana shine ya kankaro girma na duniya ta shaida kaɗai ne na baiwa dukan komai na ignorance kai ɗai na ba komai na farin ciki a gunki nake samu matsoki ji shalele na duniyar ga kowa ya shaida ba kya fasan kukana kiɗai ce kike shagwabani zancen ki yake rikita ni mai san murmushin ki ya so ni da haka ita ke muku noni gaba zai yamma dama da hauni ta kohori maza kuma sai ni na gode kaɗai ne kake shagwabani murmushin kake rikita ni fashin ka yana canzan zafa hakan na yau masala ne ka ne ka faɗa kuma sai ni ka share dukan yan mata kowa da ni kake mata nuni ka kawar da dukan matsaloli cikin rai da zuciya kai so ne hayaha na gode baban baby matso sweetie na faɗa min a kunne na ki bani yan kumato na bani san wafa besina lallai guda ce mafarin irga kanki ni yanzu na ja daga kaga zo gale ya fi kyau a yi zaga ni ba na bin mai kazamar sauka domin magani ne musanga sanga an ban kuɗi to fa sai na kirga a wasu ne zan taya kama irga lala ban saki da kuɗi ba komai na ka aina wane na shaida a'a to ban hada da kuɗi ba baby is DJ Stalin on the mix. To jama'a masu kallon mu barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci yanzu kuma shirin namu zai dora wato na mu shakata a Abdul Eskar da makarfi barkamu da dawowa da fatan ka dan kurbarwa ka dan sha kafin wato mu je hutun wato kafin mu je mu kalli wannan waka ta lokaci ina ganin kamar kana mana bayani ne akan wato ziyarar da kuka kai wato kasar Nijar muna jin ka gaskiya ne wallahi to a lokacin sai na ce mai gaskiya ya kamata mu sanya na za'i mu koma Najeriya to zuwa kasance babu kuɗi a hannun na motar ma da za mu dawo babu to na fahimce ka ma'ana ko ne kai kanku koko an gayyace ku ne koko dai wasu aka gayyata kuka raba kuka je sai abin kuma wani iri koko dai duka dai an samu dai wasu matsaloli wallahi na gaya ma a lokacin kawai ni a yamun daƙin baki ne ya ce min ai Nijar ana samun kuɗi me to wato dai kawai gayyatan ku ne kuka kirkire ta da ka yawwa wannan gayyatan kai da kai kawai ya lissafa muka shirya na ce mai to ba matsala muka shirya muka tafi muna zuwa ina da wata yar waya android ina a hannu wata itel mutumin nan na gafa da kyarfa muke wuni ba ya ne da kyar kuke wuni wallahi to in aka dan ci so ɗaya dai kafin a dan ƙara samu wai ba na in kuka ci so ɗaya ma to ran kuma sai abin da Allah yi daga kai da kyar ba ke wuni ce kai mutumi na ya kamata fa mu sani da za mu dallaba mu koma gida kawai sai ina ba shi shawaran haka sai yake ce mun to ni har da nake wani takurawa mu koma gida inda shi ne yake da wayar da nake da shi ai shi da tuni ya tafiya bane yake gaya maka yake gaya mun ai da tuni ya manta ma shi yana Najeriya sai na tsaya ne nazari na natsu na ce kai wannan fa kamar satan amsa yake wani kamar satan amsa yake wani ya kamata fa in san me nake yi ba gari ya dauki dimi to kuma ka san a lokacin Nijar gaskiya suna son aital sosai aital tana da daraja sosai a lokacin a wajen su ta amsu a wajen su ta amsu dan tafi duk wata waya ma dai a lokacin sun fi son ta akan duk wata waya a lokacin kawai nake gaya ma dan a nan Najeriya ina ganin ma abin na sai ta bi kai 50,000 ba amma a Nijar ina ganin na siyar da ita ya kai 100 da wani ka sai da ita a lokacin
kawai da na lissafa lalle tafiya ta yi kyau. na lissafa a wani kyau To ga kuɗi hannu. ai ba kuɗin bane a hannu, Au. a mota suka kare kuɗin. A mota na lissafa sai na lissafa na ga an fa na sai da wayan nan tawa zai iya kawo mu ni da shi har cikin garin Sokoto. Na'am. Kuma dama daga Sokoto muka tashi. Eh. In kuma ina so in dawo har garin Abuja, dole sai dai in yi haƙuri shi in bar shi a can. Kai ka taho. Sai na ga to kuma ni fa shi ya kai ni, kuma da ya kai ni nan sai nake mai magana ya za a yi mu samu ta yadda za a yi mu dawo, nake kokarin ya za a yi mu kwaci kanmu, sai yake nuna min shi fa inda shi ne da wayata, kaga yana bani sa ta amsa shi diyan da zan yi ma shi kawai in yi. Sai ya ce ok, to wannan yana da hanyar da shi zai iya dawo da kanshi, kawai sai karbi. ni ne ba ni da hanyar da zan iya dawo da kaina. To bari ka gani, tun da ga waya a hannuna kawai na samu wani a cikin mutane na muka zauna aka yi ciniki, muna hira ana cinikin waya kamar ba ciniki ake, babu wanda ya san me yake ba wanda ya gane yaran da to yake. dama kuma na yi wanki akwati na komai yana safe, na haɗa kayana normal. Kawai muna gama cinikin na ana zaune ana hira, babu wani wanda ya san me muke, kawai na sayar da wayan, na cire layuka na, kawai na sa ajiyu, ina sa ajiyu kawai na nemi wani karamin waya na siya. Ina siyan karamin wayan, sai muka yi magana da su a cikin wani mutanen ce da Allah za ku taimake ni, za ku kai ni tasha. To da masu yawanci tashin rainbow motocin su irin haka sun fi tashi da daddare, yamma dare haka, da safin ma duk suna tashi, amma dai lokacin tafiya mai daɗi ya fi kai da daddare. Kawai sai dai a waye gari da kai. Kawai sai na ce to ba matsala, na ce in yamma ta yi da daddare irin karfe 5-6 haka za ku kai ni wajen mota in je hau mota. Sai suka ce to ba matsala, suna da mashina. Sai na ce to ba matsala, ana zaune ana hira, muna hira gaba ɗaya. Sai na ce ina zuwa, ina cewa ina zuwan nan kawai sai na je ɗauko akwati na a ɗaki. Ina ɗauko akwati na ta waya, na zaga ta waya. Aboki na wanda muka je da shi yana nan a zaune a wajen hira, ana hira har bacci ya ɗan fara kama shi. Kawai sai na je na ma a mutanen nan nawa magana, sai suka ɗauko ni a mashin, sai suka kai ni tasha. Suna kai ni tasha, kawai na biya kuɗin mota, dama na biya kuɗin mota already, mun je na biya kuɗin mota, na karɓo receipt. Kawai in yaso kayana zan kai da ni kuma kaina. Ina zuwa na kai kayana, muka zauna, lokaci muka tashi, shi ya riga ya yi bacci. To kafin ya ankara kawai ba mu gama fita a Nijar ba, da yake ina da layin Nijar, sai ganin kiran shi ne, ya mutumi na kana ina, ya ce mai ainihin yanzu haka na kusan shiga Najeriya. Ba ga mai zaka tafi ba? Ina ai sata amsa lewa gari. Ai sata amsa ya bani dodar, ya ce mun fashi inda shi ne da wayata da ya riga ni zuwa Najeriya. Ba wani zai gaya maka baki da baki da baki ya gaya mun, kago ni kuma ai baran tsaya kai na yin murfi ba. Kawai sai na tashi, ina tashi, ya kana ina, ya ce mai ai mutumi na ni yanzu na kusan shiga Najeriya. Kawai sai na ji mutumin ga ya fashe da kuka, na ce kai, ya kama dariya. ina wani dariya? Kawai yanzu ya fashe da kuka yake gaya ma. To kukan daɗi ko me? Wanda kukan daɗi? Ba kukan daɗi bane, na tafi na bar shayi. To shi dama shi ma bai taɓa zuwa Nijar ɗin bane ko? Shi ya je Nijar, ya jijji. To amma lokacin zuwan mu dai zuwan bai yi kyau bane, ta kulli. A lokacin ya kai shekara 6 fa ko 7 da wannan labarin da kake barwa. To duba da cewar misali Abdul ya karar da makarfi, wannan abin da ya shafi kalubale ne na abin da duk abin da ka sa a gaba sai ka yi hakuri, sai kuma ka da wasu abubuwa wanda yake sai ka yi wato kaman ka yarda harkas. Shin yanzu da fara shiganka harkan waka to yanzu ka samu shekara nawa, sannan kuma ka yi waƙoƙi za su kai kaman guda nawa? Allah sarki. To dai kamar ina na gaya ma a baya, ni da ba ina harkar wakar soyayya ba ne, ina harkar wakan jinjina ne. To gaskiya da fara waka na zuwa yanzu, kai wallahi ban isa in gaya ma iya adadin yawan waƙoƙi. To misali ai akwai abin da in ya kai 500 zaka iya cewa kan zaka iya tuna 50. Wallahi zaka iya tuna 50 ko zaka iya tuna 30 ko zaka iya tuna 100. Gaskiya a gaskiya yanzu dai kan ina ganin yawan waƙoƙi na zai iya kai 150 haka, waɗanda kai da kanka. wanne da kaina za su iya kaiwa.
na'am. To bayan misali waƙiyar Nijar da ka dawo gida ka natsu aka fara jin muryanka aka fara ganin haƙoƙinka, akwai wasu jihohi ko wani yanki da aka taba gayyatan kan je ka taka rawa a wasu muhimman tarika haka? Gaskiya muna zuwa sosai, kamar Kano haka muna zuwa, Kaduna, nan cikin Abuja duk muna zagaya, Lagos duk muna ana gayyatan ku wasanni haka? Muna zuwa wasanni saboda gaskiya ni ina da yara wa'in 'yan rawa ne. Insha Allah in dai nishadi kake so, in dai muka sauka a inda kake, in Allah da sai an baka nishadi. Za a baka nishadi, matuƙar nishadi. Daidai yadda kake bukata. Na'am, kace da ka ta mana da su cikin wannan shiri da sun ba mu nishadi. Gaskiya kan da kun sha nishadi. Da an sha rawa masu kallo da sun ga inda ake gwangwajewa. Gaskiya dai kan alhamdulillah. Na'am, to duba da cewar zaka ga a duk lokacin da aka ce ku gurin biki ko suna ko wani muhimmin taro, wato akwai abin da muke fahimta akwai MC wanda shi ke wato gabatar da manyan baki a guri. Gaskiya ne. So dama kan ce in misali shaharar ka bata kai ba, in ka je sai ka nemi haɗin kai da MC. Gaskiya ne. Wanda wasu na cewar har dan nan gora ana bayarwa, wanda na taba kallon na taba zuwa ni makamancin wani taro wanda MC sai na fahimci wato kusan shine wato amara kirjin biki a guri. Shin shahara ne kan sa in kun je guri kukan fito da kanku, koko akwai MC din da yake shi ma yana ƙara fito da ku a wajen taro? Gaskiya MC shine zuciyar biki. Duk wani biki MC shi yake gyara shi yake kashe shi. MC komai shahararka, komai rashin shahararka, rashin shahararka, in ya so a ganka a wajen biki a sanka, to za a wato in ya so ka samu kuɗi ya san da zai, in ya so kuma ya kashe ka, komai shahararka ya san da zai biye daƙile ka. Wato zukatan masu wanda suka halarci taron yana hannun shi. Ai shine zuciyar biki. Duk wani biki ko program MC shi ne dauka DJ shine zuciyar gurin. Ai DJ da MC haka ne, Hassan da Usaini ne, duk abu ɗaya ne. To amma waye oga? Amma a tafiyan dole MC shine gaba. Amma shi ma DJ in ya so ya matsiya ko kai MC yana iya, kawai dai su biyu ne, haɗi abu ɗaya ne tsakanin DJ da MC. Kuma duk in aka sami misunderstanding tsakanin DJ da MC, to biki fa bari kyau ba. Saboda in DJ ya ban ɗare, MC yana daidai, to bara a taɓa samun abu mai kyau ba. Ƙarshe zaka ji waƙan ka ne mai kyau, kai waƙan kuma ka sanya take, amma wallahi zaka ji kawai ba ita ake ji ba, ka ji kawai an caccanja ma wasu abubuwa, ka ji kawai gaba ɗaya waƙan, sai ka ji kai ma network din naka yayi ƙasa, ka ji gaba ɗaya waƙan ma ba daɗi, kai da kanka zaka rinka cewa ba ta da daɗi. To da gaske ne kuna ba MC cin hanji? To gaskiya MC wani irin na fura nan ko na ruwa dan dai aiki kyau. Ai MC duk inda yake haka aiki tare da shi, abokin mawaki ne, abokin tafiya ne, abokin DJ ne. Dole akwai kyautatawa tsakaninka da DJ da MC. Dan na taba zuwa wani taro a Kuje, waɗanda shugaban ƙungiyar matasan Hausawan Kuje, wanda Alhaji Umar Yarima ke jagoranta, na je wajen wannan taro zai kai shekara 1 zuwa 2, wanda a nan ne na fara fahimtar cewa lalle MC kusan shine wato amara kirjin biki. A yayin da aka gabatar da wato fitattun mawaƙa wannan guri, kuma gurin ya cika da 'yan boko da 'yan siyasa da 'yan kasuwa, kuma duk wanda ya je wannan guri wato an falla kuɗi. To can taro ya taro, ana gab da za ta yi sai na ga kawai MC kawai na gan shi a kafaɗa. Sai na ce bacci nake yi da dan bubuge ido na, sai na gane fa MC din nan ne fa nake nan gurin, shi ne wani ya zo ya ciki da shi nake kai daga nan ma dai taro sai tarwatse, sai nake tambaye me ke ai wani mawaki ne ya yi yayin da zai yi MC kawo shi alhali a daidai wannan gaban dan siyasa in ya ciro rafin kuɗi sai ta kare akan kowane mawaki, kuma duk waɗannan an musu. To a nan ne na fahimci ashe kuma mawaka lallai wato in ba ku da kyakkyawan alaka da MC, wato ana fuskantar kalubale. Gaskiya ne sosai. To wannan waka taka ta bi wato ruhin jiki na.
masu kallon mu za su ce to ko za ka dan kara jiho musu baiti ɗaya ko biyu. Gaskiya waƙar ruhin jiki ba waƙa na ne bane wannan na rera. Waƙan abokina ne kawu ɗan sarki. Amma ita ma tana kaina saboda duk abin da ya zama naka babu ta yadda za a ce ba za ka iya ba. Gaskiya dai masu kallon mu to suna sauraron ka. Gaskiya ruhin jiki na ke ce ba mai taddoki, ga lokaci na miƙo ma hannun jari, sani layin kikar da na yi haki. Gaskiya wannan waka wato masu kallo fa sun ci suna hawan ka bashi ba ka kuma ja hankalinsu kuma sai kuma ka dakata. To Abdul S Karda Makarfi, za ka ga cewar so da dama ka ga mutum a wannan layi abin da ya shafi waka, za ka ga duk da ka yi bayanin cewar ga oganka wanda daga shi ne ka fara yin rawa har ka kai ga wannan mataki. To in muka koma shakur kundum wato masana'antar shirya fina-finai da kuma waƙi na yankin arewacin Najeriya na Hausa wato Kannywood, shin a cikin jaruman da ke yin waɗannan waƙoƙi ko ke wannan masana'anta kana da wani gwani ko kuma wata gwana? Allah sarki, gaskiya ina da gwanaye saboda ni ina da gwanaye da yawa sosai ma, amma kamar in na gaya ma a baya na kasance ni mai tallata ayyukan mawaka ne a baya kafin in fara yin nawa. Na kasance ɗan rawa creator na rawa, saboda haka duk wata waka sabuwa da ta fito muna yin kokari mu ga ya za a yi musa 'yan kallon mu farin ciki, mu tallata musu wannan waka da ta fito, mu yi abu kamar inda kake gani a bidiyo ka gan shi gashi kuma a zahiri kai kake kallo. Wani lokaci za mu yi abin da wanda ko jarumin da ya yi waƙan bai isa yi shi wallahi, sai dai ya kalla tsaban jajircewa wallahi. To a lokacin da nake wannan kan kadamin ina tallata mawaƙa sosai. Duk wani mawaƙi muna ba shi gudunmawa sosai har ya zo ya kai kuma yanzu muna kan lokacin muni kuma muke yi. Na'am, so dama za ka ga cewar dukkanin sana'a wato tana da irin nata kalubale. Shin iko ana ganin mawaƙa wani zubin ana sa habaici, ana jera wasu maganganu akan kana kallon kila kowa ne ya fi ka ɗaukaka ko kuma wasu abubuwa makamanta, kai ma kana kwaikwayon irin masu irin wannan halin? A'a, gaskiya ni kan har yanzu dai kan Allah bai kai ni matakin ba. Na'am, wato waƙan soyayya ne kawai, soyayyan ita kawai kake tsaya ka kuɗa ka wasa ka burge masoya. Gaskiya ne. Gaskiya ne, sai dai kuma akwai faɗakarwa kamar wata waƙa da na yi mata, wata waƙa da na yi wannan mata za su saka farin ciki wata rana su bar ka da damuwa, iya musu sai dai ubangiji mata aljannar duniya. Waƙan gaskiya ina son ta a raina sosai saboda faɗakarwa ne wa mata. Matan yanzu su koyi da na baya. Akan haka ne waƙan take abin nan, saboda rayuwa yanzu gaba ɗaya ta riga ta yi wani irin lalacewa. Iyayenmu na baya dai kan masha Allah tubarkalla za ka fita a yi ma addu'o'i. To duk wasu sun zamani su Allah ya riga ya kwatar da iyayenmu na baya. Gaskiya. Amma na yanzu kan gaskiya matan yanzu. To Abdul S Karda Makarfi, ya kake ji in ka da masoyinka? Kai gaskiya ina farin ciki sosai. Ina farin ciki saboda a kullum ban da burin da ya wuce ganin an ci dukkanin tarin masoyan gani. Ita wannan sana'a ta ka ta waka, akwai wani guri da sanadiyan ta ka taba zuwa wanda in ka tuna na abu ne na maka farin ciki, ko akwai wani abu wanda ka taba samu sanadiyan waka wanda har yanzu in ka tuna ranka yana fari? Gaskiya dai kam alhamdulillah
akwai abubuwa da dama waɗanda na samu ta silar waƙa, ina farin ciki da haka. Akwai wani mai gidana ina ganin shi ne fara bani kuɗi. Na'am, masu gidan rana. Shi ne fara bani kuɗi. Kuɗin da ya gigita ka. Gaskiya dan lokacin ne ban kai matakin rike wa'annan kuɗaɗen ba. Dan sai ka zo ka gama buge-bugen ka ma ka koma baka sami wa'annan kuɗaɗen ba. A cure. Wallahi na gaya ma lokacin sallah ta yi, na gaya ma Allah ya taimake ni lokacin wani mai gidana mun je bikinsa na naɗin sarauta, sai Allah ya haɗa mu da shi a wajen Aminu 80 kwamanda ne a garin Lagos. To sai Allah ya haɗa mu da shi, to da yake kasan in dai har ka zama yaro mai tarbiya, to manya za su jawo ka. Manya dai suna sallah da bi. Suna sallah da bi. To sai ya kasance mun zauna da su, an hira, da cikin girmamawa a mutunce. Wannan bai san waye wannan ba, wannan bai san waye wannan ba, amma su sun san junansu. Amma ni kan ban san su waye ba. Amma na san manyan mutane ne suka zauna a wajen. Abin da na sani kenan. To kuma mu'amala ta da su dole za ta kasance ta girmamawa. Dole ne ina can gefe ne. Ina can gefe, Allah ya haɗa mu da su, aka yi wasa, aka yi dariya, aka yi hira, aka jima ana hira. Da aka gama hira, Allah ya ɗan da wannan mutum. Sai mai gidana yake cewa wannan wane ne shi ya mun waƙar sarautar nan gashi. Ce oke mawaƙi ne, ya sunan ka? Nace mai sunana Abdulsalam. Amma ana ce min Abdul S Kardani. Sai ita shi to ba matsala, muka yi canjin contact da shi. Har ya kai muna dan gaisawa ta ran wani lokaci kawai na samu dama na mai wata waka. Da na mai waka muna zaune, na tura mai na ce mai ranka ga guziri na, wanda ni ba abin da zan iya maka ba wannan ba, na nuna godiya da farin ciki da abin da mutuntawa da girmama da aka yi, da kuma duk matsayinka, amma ka iya yin mu'amala da ni, to wannan ne girmamawa da mutuntawa da zan yi da ya kawo gare ka. Saboda babu wani abu da zan iya ma in ba shi ba, ni ma a basira ta. Sai kuma na ce ga shi, sai ya ji daɗi sosai, ya godiya sosai, ya ce ba matsala, zan ji shi, zan saurare shi. Sai ina zaune wata rana ana jajiberin sallah. Ka san ana gobe sallah, jajiberin sallah ba karamin girgiza mutum take ba. Kai musamman baka da canji a jiya. Kai gashi ana lissafin hidimar sallah ta zo, ina son in je gida, kuma gaba ɗaya abubuwan gari ya ƙone. Mutumin nan kawai ya kira ni, ce min Abdulsalam tura mu akan namban ka. Na ce mai turan kai da ina godiya, Allah ya ƙara arziki. Na tura mai akan namba, kawai na ji alat kawai mai fasa waya. Na ji sun faɗo. To a lokacin na ji daɗin da ban taɓa ji ba gaskiya. Wato duk ɗan wasu ƙananan damuwoyinka wallahi lokacin sai ka ji in ma rashin lafiya kake ya ƙara rashin lafiya ya ƙara gaba. Ai wuce rashin lafiya ma ranka. Wallahi lokacin alhamdulillah gaskiya na ji daɗi sosai. A wannan lokaci na ji daɗi sosai. To misali, duk da mana a baya mun yi maganan wato kalubale, shin labarin da kawa masu kallo na waƙi ku zuwa Nijar shine babban kalubalen da ka fuskanta na sana, koko a konin kalubalen da ka taɓa fuskanta wanda har yanzu ka tana sai ka je kaman ka aje wannan sana'a? Gaskiya dai kan wallahi tallahi akwai kalubale sosai. Akwai wani lokaci da kamar in na kai magana emsin nan asali mai gidana ne. Shi ne asali wanne ya kawo ni matakin da nake kai a harkar rawa. Dan duk inda aka je a duniyar rawa aka ce mun waye mai gidana, ba da wani mai gida sama da shi. Kuma shi ya zo MC ne, yana MC yana rawa. Har ya zo ya kai matakin ga ajin rawa ya koma MC yake dare. To a lokacin da gaskiya na samu kalubale da dama a ta bangaren shi. Dan lokacin da ya aje rawa sai ya zo ya kasance ni ne nake leading din rawa.
ni ne nake leading din yara, ina leading din yara, sai zuwa kasance kuma ana kan wannan leading din shi abin da yake ransa daban ne. Sai zuwa kasance ni ina ce mai oga ni kuma ana ce min oga. To wannan ogan da ake ce min ita ce ta ja min matsala. Baka san ba a sarki biyu ne a guri daya? Ban sani ba. A lokacin ni yarinta ne ai. Ina da yarinta. Wannan oga da yaran suka fara ce min ita ce babban matsayi, ita ce babban kalubalen da na fara samu a rayuwana. Na ji a lokacin in bar harkan ma in haƙura da ita gaba ɗaya, saboda a lokacin duk abin da na yi ba mai kyau ba ne. Ko zan kashe kaina don in ga na faranta ma masu kallo na rai, to ba mai kyau ba ne. Duk abin da na yi ba mai kyau ba ne. Dukkansa sai an nemo muninsa, sai an nemo na ba an jangwala musu, sai an nemo ta yadda za a ya zama mai muni. To wannan gaskiya na samu wannan kalubalen da ya sa har na ji in haƙura da harkar nan in bar ta ma gaba ɗaya. Ina son rawa a raina sosai, amma wannan shine dalilin da ya fara cire min son rawa a raina, har ya kai da na ji in haƙura da ita ma gaba ɗaya. Gaba ɗaya? Wallahi. To kaga, to misali yanzu Abubakar Eskarda, Abdul Eskarda Makarfi, mun tattauna kan bangaren muntashin wannan sana'a taka ta waka da rawa. Da gwamnati za ta ce to tana neman ka, ta ina ne kake kallon cewa za ka iya gaya mata ta inda za ta taimake ku, ko kuma ta ina ne kuke ganin kuke da matsalan za ta taimake ku, ko me kuke ganin gwamnati za ta muku, kuna ganin muryan ku zai fita daga Najeriya, Afirka, duniya ma za a iya jin ku? Gaskiya muna da karancin kayan aiki sosai, kuma bayan haka manyanmu abin ya zama gaba daya takai. Kowa kansa ya sani. Ba dan wai gwa kalli kanana dan mika musu hannu su dan taso. Ai yanzu da kawai ka kai matakin da ka kai, to baka lissafin fa bayan ka. Babban damuwan da muke da shi kenan. Kalubalen da kuke fuskanta. Babban kalubalen da muke samu kenan. Manyan mu ba sa jin kan na ƙasa da su. To ko biyayya ne ba kwai? Gaskiya yawancin mu akwai wannan ma rashin biyayya. Na ƙasa gaskiya yawanci wasu ba sa biyayya. Yawanci biyayya su tana kasawa. Yawanci kuma wani yana ganin shi inna ya taso ya sha wahala, ya wahaltu, ya yi wahala har ya kai matakin da ya kai, to sai tunanin sai lissafinsa ya rinka tunanin wannan wahalar da ya sha shi ma yana son a mai bauta kamar yadda ya yi wannan bautar, ko fiye ma da yadda ya yi, ko fiye da yadda ya yi. Kuma ita shi lokaci, duk in aka ce ma lokaci na canjawa, ko wannan lokaci na irin nashi zamanin, yana zuwa da irin nashi zamanin. To gaskiya yawanci ba a samun irin wannan bautawar da ka samu kai kake ganin kayi wahala a baya, to sai ga ai kai wa'anda suke karkashin ka ba sa ma irin wannan bautawar da suka ma, ko kuma ya haura. To sai a rinka samun matsala. Ta inda ake fara samun matsala kenan wa mu na ƙasa zuwa na saman mu. Shi fa babba yana buƙatar girma, yana so a girmama shi, yana so a bauta mai kamar inda yake tunanin shi ne. Wato yana so a fasa mai kai fiye ma da girman kan shi. Yana kaiwa kawai shi inda ya zo a tabbatar da shi din ne. To gaskiya yawanci wasu mu a cikin ƙananan mu muna ƙoƙari wajen kimanta haka. To amma kuma ka san in aka ce ma lokaci yayi, da lokaci kuma lokaci na caccanjawa, ba irin bara kai abin nan din ka sa a ranka za a yi ma kamar inna kai ba. Dole kana ji kana gani sai ka yi haƙuri. To Abubakar, misali Eskar da Makarfi, kana da aure? A'a, Allah bai kawo wata. To amma dai akwai dai wanda ake dan tattaunawa, ana masoyiya wanda ana jira lokaci kafin Allah ya kawo lokaci.
in na fahimce ka fa kana nufin tsayayya kenan wacce ake tunanin wannan ita ce tsayayya wacce nake sa ran zan aura. To misali in ka je kasuwa kana neman abu ai za ka dan taba nan ne har Allah ya kai gurin da matakin da ila ka fahimci ne na fahimta. Ko ka na'am. Gaskiya dai yanzu kan akwai to duk da ana wato lokaci ya kure mana wato ita wannan waka ta ruhina zaka dan iya rera masu kallon mu ko da baiti daya. Ruhin jiki zan iya rera muku ita insha Allah. Ko da baiti daya kawai yayi. To masu kallon mu ina ganin wato duba da ne lokaci abokar yasa wato kar da makarfi na ganin anan zamu ja laliban wato shirin namu a daidai wannan lokaci. To abokar yas kar da muna godiya da wannan gudunmawa da ka zo ka bamu a cikin wannan shi na mushakata da fatan nan gaba mun gaito ka zaka taho a guje ka zo ka ƙara bamu gudunmawa insha Allah. To inda ka zo da fatan zaka koma gida lafiya. Ina godiya sosai. To masu kallon mu duba da yene lokaci anan zamu jalin zamu shirin namu ne na mushakata. A madadin injiyoyin da suka sada mu da ku sai kuma wato bakon namu a wato Abdul S Karda wato makarfi wato ba zazzage ne dan uwana wanda ya take tun daga bindin zazo ya kama wannan shi namu wato ziyara. Sai kuma wato kuma gwamnati ta dukkan dauki nauyi duka a madadin su kafin rufe shirin yanzu kuma ga wannan waka ta wato ruhin jikina domin masu kallo ku saurara. A madadin ni da jagon shirin Yusuf shi mutane ko nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh a huta lafiya.